Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim bismillahir rahmanir rahim. Muna gaishe ku a wannan ranar na hudu na watan Sha'ban daga ɗakin zamana nan a Caribbean gari mai zagaye da ruwa na Trinidad da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma da addu'an Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Kuma muna so mu dane zuwa na biyar a jerin bidiyoyinmu kan rabewa daga ƙarerraki. Mu ba ma rabewa daga ƙarerraki saboda ba mu taɓa haɗewa da wannan ƙarerraki ba. Muna rabewa ne da waɗanda da taurin kai suka yi riƙo da turjiya kan ƙarerraki. A yayin da nake arewacin Scotland shekaru baya, kuma an gayyace na ba da lecture a masallacin Aberdeen. Sannan aka sanar da ni cewa limamin a masallacin Aberdeen ya yi hani da lecture na sabida ta nashi na yi riƙon cewa hadisin da ke Sahih Buhari cewa Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa na'uzu billahi min hadha ya auri yarinya. Wannan ne abin da hadisin ya faɗi, ya auri yarinya. Macen da ke shekaru 6 yarinya ne, amma akwai waɗanda suke da hankali da bai wuce na jaki ba, da ke cewa a'a macen shekaru 6 ba yarinya ba ne. Mun rabe daga waɗannan kalan mutanen da ke da ƙwaƙwalwan jaki. A'a, abin da hadisin ya faɗi shine Annabi Muhammad Alaihi Salatu Wassalam ya auri Aisha Radiyallahu Ta'ala anha a yayin da take 6, ya yi nikah da yarinyar da ke shekaru 6, kuma cewa ya cike auren da ita a yayin da take shekaru 9. Wannan ne abin da hadisin ya faɗi. Sannan Ƙur'ani ya faɗi wani abu daban. Ƙur'ani ya faɗi domin aure ya auku yarinya sai ta kai shekarun aure. Shekarun aure sai ta kasance baligha. Kuma kana kaiwa shekarun aure yana nufin kaiwa shekarun balaga. Sabida har sai ka kai shekarun balaga, kina son al'adarki na wata nan ba ki riga da mahaifarki bai kasance filin da za a yi shuka ba. Amma Allah ya ce ku yi shuka a filinku fa'atu harsakum, ku yi shuka a filinku yacce kuka so, ku shuka iri, amma dole sai ya kasance fili ne da in ka shuka iri yana da daman yin tsiro. Wannan yana iya yiwuwa ne kaɗai bayan balaga. Wannan kaɗai na iya yiwuwa ne bayan balaga. To abin da ake buƙata ma mace ta yi aure shine sai ta kasance baligha, sai ta kai shekarun balaga. Kuma abu na biyu da ake buƙata shine sai tana da rushd, sai ta kasance da wani adadi na cikakken hankali, sabida ba za ta ɗau kuɗin gida ba ta yi wasan yara da shi ba. Waɗannan ne ƙa'idojin aure. Kuma Allah kowane lokaci yana amfani da lafazin nisa ba tifl ba. Tifl yarinya ne, nisa babbar mace ce. Allah kowane lokaci yana amfani da nisa ma aure, ku auri matanku. Sannan waɗanda da girman kai da kuma taurin kai suka yi riƙo da wannan hadisin, kuma suke a'a wannan daidai ne, wannan ne cikakken gaskiya cewa annabinmu ya auri yarinya. To mun ce da ku, rashin ƙarfinku na iya karantar Ƙur'ani, ku yi amfani da Ƙur'ani ku gane hadisin da ke da saɓani da Ƙur'ani hatsari ne a gare mu. Ku hatsari ne a gare mu da wannan ƙaryan tsarin cewa cikakken gaskiya na cikin hadisi, kuma cikakken gaskiya na cikin tafsiri, kuma sai mun rabe daga ku. Limamin masallacin Aberdeen mun ce da kai limami sai mun rabe daga kai, kuma daga mutane kamar ka waɗanda suka turje da taurin kai cewa annabinmu ya auri yarinyar shekaru 6 a yayin da wannan yake da saɓani da Ƙur'ani.
kuma sannan ƙarya ne, kuma sannan muna buƙatar kare kanmu daga ku, kuma mu rabe daga ku.